Shekara 2020 miladiya amma in ji malaman tarihi zamu ci gaba da karatun da muka saba yi a kowace rana alhamis tafsirin alqur'ani muna fata Allah shi taimake mu to darasin da ya gabata ana cikin suratu ali imran kamar yadda malam sabiu yayi mana karatu Allah ya saka masa da alkhairi da shi da masu sauraro da mai jan baki to a karatun baya wato labari ya bayyana cewa walaqad sadaqakumullahu wa'adahu idh tahussunahum bi iznihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma araakum ma tuhibbun wa qafi daya minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirata wa qafi dal-akhirata hun ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَنَن مُؤْمِنَيْنِ اللَّهُ يَجْرِبَ بَاسُ أَفَجَن دَغَا اللَّهُ تَعَالَى تُسْعِدُونَ كُتُنَ لُوكَچِن دَ كُكِي هَاوَا وَلَا تَلُونَ عَلَى أَحَدٍ دَيَنْكُ بَي وَي وَي دَيَا وَالرَّسُولُ الْحَالِي مَنْزُون اللَّهُ وَاهُ الْحَالِي يَدْعُوكُمْ يَنَا كِرَنْكُ فِي أُخْرَاكُمْ يَنَا كِرَنْ نَقَرْشِن waɗanda ke baya kenan yana cewa ku dawo fa asabakum ghamman bi ghammin sai wato Allah yayi maku wani irin sakamako na bakin ciki da kuma wani bakin cikin da kai la ta hazanu ala ma fatakum don ka kuyi bakin ciki akan abin da ya kufce maku wala ma asabakum ko kuma abin da ya same ku kuyi tawakkali ku san cewa daga Allah ne wallahu khabirun bima ta'malun Allah mai ba ku labari ne dangane da abin da kuke aikatawa sannan ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا سيكرمتها يظنون بالله يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك دكتان لك وقفي بيع yace summa sanna anzala alaikum min ba'di al-ghammi amanatan bayan wannan bakin ciki sai kuma Allah ya safkan muku da wata natsuwa wato Allah ya kawo nasara
hamma nu'asan yaqsha ta'ifatan minkum hajjan jaddi na lullube wasu daga cikin ku kasan ko ana filin daga kaga ana gengedi a zaman lafiya ya samu wa ta'ifatun wasu jama'a kuma kad hamaduhum anfusuhum wato shine kad ahammatkum anfusuhum rayukan su sun yi mata sun zuga su sun sa su wani tunani mummuna yazunnuna billahi ghayra alhaqqi zanna aljahiliyya suna zato mugun zato a wurin Allah zato irin na jahiliya daga cikin abin da suke zato ga yana yaquluna suna cewa hallana min al'amri min shay an ya muce da gaskiya kuwa kun ga ya masa innal amra kulluhu lillahi ai dukkan lamarin ga Allah yake sai Allah ya ce yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka suna koyi wani abu a ransu wanda ba su bayyana maka gani suke kamar anya wannan abu ko gaskiya ne gashi yaquluna hallana min al'amri min shay zaka tashi yaquluna law kana lana min yaquluna law kana lana min al'amri shay umma qadirna hauna law kuntum fi buyutikum la barada alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madadihim wal yamtali allahu ma fi sudurikum wal yamhisa ma fi qulubikum wallahu alim bi dhati sudur sai suke cewa yaquluna suna cewa law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna suna cewa da muke da gaskiya ai da ba a kashe mu anan ba kun da ya musu law kuntum fi buyutikum ku munafikai ku sani da cikin gidaddajin ku kuke ma labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu ila mabadihim da wanda aka rubuta masa cewa sai sun je kabari sai sun tafi kabarin nan ranna yace kuma Allah yayi haka wal yaqtali Allahu ma fi sudurikum don Allah ya jaraba abin da ke cikin kirazan ku tunanin ku wani mai hisa ma fi kulubikum don kuma Allah ya daure abin da ke cikin zukatan ku na hikim wallahu alimun Allah masani ne da zatu sudur ga abin da ke cikin kirazan bayi yace innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani innama tadallahu shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad aballahu anhum innal laha ghafurun halim kun sabi kenan yace innal ladina tawallaw minkum lalle wadanda suka juya daga cikin ku yawmal taqal jam'ani ranar haduwar jama'a biyu mu'minai da kafirai duk wadanda suka juya baya inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu shaytan ne ya zamar da su saboda mugun ayyukan da suke aikatawa wala qad afa Allahu anhum Allah amma Allah yayi masa afwa wadanda suke masu imani ne na kware suka samu jarabta to Allah yayi masa afwa inna Allaha ghafurun Allah mai gafara ne halimun mai jinkiri yace ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu guzzan law kanu indana ma matu tinuli yaj'al Allahu zalika hasaratan bi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku bayi wadanda suka imani la takunu kal ladina kafaru kar ku kasance kamar wadanda suke kafirai wadanda wa qalu li ikhwanihim suka gaya wa yan uwansu idza darabu fil ardi idan aka tafi filin gwabzawa da makiya Allah suke ce masu aw kanu ghuzzan shine idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan law kanu indana mama to yaka ce ghuzzan wato yaki mai tsanani yana da bambanci da usra haramin yaki yace law kana indana suke cewa da kuna nan wurin mu mama to ai da ba ku mutu ba wa ma qutilu da ba a kashe ku ba to su din da suke cewa da an zo wurin su da an hautu din mun tsira yau suna raye ashe duk inda kake kullau kuntum fi buru fi buyutikum labaral ladina kutiba alaihimul qatl ila mabadihim shine sai Allah mai girma daukaka ya ce liyaj'al Allahu zalika dan Allah ya sanya wannan abu hasratan wato ya zama nadama ne fi qulubihim a cikin zukatansu wallahu yuhyi wa yumit Allah shi yake rayawa kuma shi yake kashewa wallahu bima ta'maluna basir Allah abinda duk kuke aikatawa yana kallo yace ya
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون sai Allah mai girma da daukaka ya ce wala in qutiltum fi sabilillahi kun ga can an yi maganar gazuwa da kuma sarriya yaki da za a je a gwabza mai tsanani da kuma wanda za a je a gwabza shi mai sauki yace wala in qutiltum fi sabilillahi idan aka kashe ku cikin hanyar Allah aw mittum ko kuka mutu mutuwa ta al'ada wanda ake yi a kwance kusani la maghfiratun minallahi wa rahmatun khairun mimma tajma'un rahmat da zaku samu a wurin Allah da gafarar sa yafi alkhairi dangane da duk abun da zaku tara na shekaru ko na dukiya domin iyakar dadewa baka mutu ba abunda kake tarawa dai shekaru ne shekarun nan kuma ba su cikin abunda ake aunawa abunda kake tarawa dukiya ce ita ma dukiya ba su daga cikin abunda ake aunawa me ake aunawa aiki shi kuma aiki kowa yana yi da gurgudun abun da ya samu shi yasa Allah sakamakon da zai yi lahira an yi ma kowane dan adam hanyar da zai iya samun wannan sakamakon idan da an ware aikin ibada ba a yin shi da komai sai da kuɗi wanda bai da kuɗi kenan dole ya hakura da an ce ba a yin shi da komai sai da ƙarfi wanda bai da ƙarfi sai ya hakura to sai Allah yayi abun da zuciya ma za a iya yi kuma a samu abubuwan da ake aikatawa da kuɗi ta yi baka da kuɗi in dai zuciyarka na son abun kana kudura da kana da su da kai an ansa ibada kanta kana iya kamuwa da rashin lafiya da baka iya miƙewa tsaye kai alwala kai sallah amma idan zuciyarka ta yarda to ba a rubuta ma komai sai alkhairi cewa tunda zuciyarka na son abun an rubuta ma kai idan ka rayu baka samu kuɗin da zaka je aikin hajji ba in dai baka ƙaryata ba ka yarda hajji gaskiya ce Allah ya ce aje da kana da kuɗi da ka je to baka da matsala akwai abun da zuciya kawai zaka yi aiki da ita dalilin baka mallaki wancan abun ba baka da dama Allah ya yarda idan kuma Allah ya baka dukiya ko ilimi to zaka yarda kuma kai abun a aikace kenan duk irin talaucin ka da kaskancin ka kai ma kana da hanyar ka ta tsira zaka yi a talaucin a talakancin kuma Allah ya ansa Allah ya san iya damar ka kenan to shine Allah mai girma daukaka yake cewa la maghfiratun minallahi wa rahmatun khairun mimma tajma'un yace wala in mittum wala in mittum aw qutiltum la ila allahi tushrun wala in mittum lalle idan kuka mutu mutuwa ta al'ada aw qutiltum ko aka kashe ku filin daga ku sani la ila allahi tushrun ga Allah fa za a taro ku fa bima rahmatin min allahi lanta lahum walau kunta fadhan ghalidhal qalbi lam fadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha lam tatawakkal 'ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin fa bima biya yace fa bima rahmatin min allah saboda wata rahama ta daga wurin allah kai annabi muhammad linta lahum ka tausasa masu ka zama mai saukin hali wanda kake iya yin mu'amala da su domin ga al'ada duk wanda allah ya sa ya zama jagora to sai yayi hakuri da kurakuran al'umma wani gabo ne zai zo ya maka wauta sai kai hakuri da wautar shi in ba haka ba dalilin wannan wautar tashi idan ka fadi wani abu wanda bai mai aransa ba sai mai fasa imanin duka to shine fa bima rahmatin minallahi limta lahum yace walau kunta da ka kasance kai annabi fazzal mai mugun hali ne ghalizal qalbi mai kaurin hushi wanda in kai baka hushewa lam faddu min haulika da san da sun watsa sun barka fa'fu anhum kai masu afwa wastaghfir lahum ka nema masu gafara Allah wa shawirhum fil amri sannan ka shawarce su a cikin al'amari don su san cewa ka dauke su mutane ba wai don kwakwalwarka ta gaza tuno abu ba a'a ka jawo su a jika don su gane ana damawa da su ina fata an gane amma wannan ga sha'ani na rayuwa amma ga aya in aka saukar fa idza azamta in ka himmata ga abu ko fatawakkal ala allah ka dogara ga Allah ba zai yi kuma aya a saukar da ita ka tambaye su ka ce to ya kuke gani wannan aya a bayyana ta koko ne a wancan da aka ce wa shayirun fil amri lamari ne na rayuwa
inna Allah hakika Allah yuhibbul mutawakkilin yana son masu dogara dogara gare shi in yansurkum Allah bala walibalakum wa yakhadhukum faman surukum min ba'di wa ala allahi bal yatawakkal al mu'minun in yasrukum allah idan allah ya taimake ku to fa la ghaliba lakum ba wanda ya sai rinjaye fa gare ku wa in yakhdhulukum in ko ya wanda zai taimake ku koma bayan allah babu shi wa ala allahi fal yatawakkal al mu'minun ga allah mu'minai ya dace su dogara wa ma kana li nabi ومن يغل ياتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون Allah mai girma da daukaka ya ce wa ma kana linabi in bai kamata ga annabi Muhammad ba haka kuma ga duk wani masoyin manzon Allah ayyu ghallaye handama da baba kere wa mai yaqulu duk wanda yayi handama da baba kere ya atibi ma ghalla yawmal qiyama zai zo da abin da yayi handama nan da shi ranar tashin alqiyama summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun sannan za a cika wa kowaɗanne mutane abin da suka aikata ba za a zalunce su ba afaman ittaba'a ridwana llahi kaman ba'a bi sakhadin min llahi wa ma'awahu jahannam wa bisal masir Allah ya ce shin afaman ittaba'a ridwana llahi shin wanda ya bi yardoji na Allah sai abinda Allah ke so yake yi abinda Allah bai so baya yi zai yi daidai kaman ba'a bi sakhadin min llahi kaman wanda ya dawo da wani irin hushi daga wurin Allah wanda yake yin abinda ya ga dama wa ma'awahu jahannam alhali matattarsa wuta wa bisal masir makoma tayi muni da mutumin kirki da mutumin banza za su taba zama daya ko kai ka sani ba daya bane garin mutanen kirki ma bai kama da garin mutanen banza ba gidan mutanen kirki bai kama da gidan mutanen banza ba abokin kirki bai yi kama da abokin banza ba ko kai a kanka ko kai din ba na kirki bane kana da sha'awan mutumin kirki domin ko kana sata baka so ai ma sata ko kana zalunci baka so a zalunce ka ko kai mugu ne baka so ai ma mugunta barawo mai sa bindiga ya halbi mutum da an kamo shi gaban yan sanda sai ka jana to yanzu ai man afuwa abinda nake so ai man afuwa ba za a kara ba kuma karshe can shi ma sadda zai kashe wani wancan din ya roki afuwa bai yi ba amma shi kuma in son samu ne sai yake a ce to tashi ka ta gida ya halbe ya kashe amma da za a nemi shawara ka a ce to yanzu kai a halbe ka koko a sake ka ka tai wani iyalin ka me kake so to ya akai abinda baka so kai kuma kake ma wani dan da akwai son rai abinda ho kai baka san shi duk dan adam din duniya yana son ai mashi afuwa amma shi kuma yana iya kin yi ka dauka kai kanka yanzu in zaka hada mu'amala ko neman aure zaka kai son gidan mutanen kirki to tunda kai kanka mutanen kirki kake so kai ma da aure ka zama me kirki ka zama na kirki yanzu baka ki in ka yada abu ka zo cigiya kawai a ce ma gashi ba waya ka yada ta kasa ta 65 baka ki wanda ya tsinta in ka kira ya daga ya ce ga kanin ga yanin wuri ka zo ka ansa ba to kai kuma yaya akai ka tsinta ka kibadawa to duk abun da ka san kana so wa kanka daure ka so wannan abun ga wani domin yadda kake mutum baka son matsala kake son alkhairi kowane dan adam mutum ne baya son matsala yana son alkhairi Allah ya ce hum darajatun 'indallah wallahu basirun bima ya'malun hum gaban aya hudu ne hum darajatun indallahi suna da darajoji a wurin Allah su waɗannan mutane na ƙwarai
wallahu basirun bima ya'malun Allah mai gani ne dangane da abin da mutane suke aikatawa yace ya laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha bihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin laqad haqiqa manna Allahu 'ala al-mu'minina Allah yayi baiwa ga masu imani ga babbar baiwar da aka yi mamuni ne iz ba asa fihim rasulan min anfusihim lokacin da Allah ya tada masu manzo cikin su mai dabi'a irin tasu ta mutuntaka a matsayin shi ne shi ma mutun ne shine aka ce min anfusihim jinsin su yatlu alaihim ayati yana karanta musu ayoyin Allah wa yuzakkihim yana tsarkake su wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata yana koya musu alkitaba wal hikma qur'ani da hukunce-hukuncen qur'ani karatun bakin da kuma hukuncinsa wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin ko da yake mukatale sun kasance kafin wato kafin zuwan annabi Muhammad suna cikin bata zahiri Isa ya wuce wani manzo bai zuwa tsakani ba yace awalamma asabakum musibatun qad sabtum mislaiha qultum anna hadha قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير Allah ce dabi'an mutane a wannan ma asabarkum musibatun akobayo shi wani bala'i ya fado muku wanda ku din kad asabtum mislaiha kun yi irin shi ba ma so daya ba kuntum sai ku rika cewa anna haza wai daga ina wannan bala'i yake sai Allah ce ku tuna qul huwa min indi anfusikum daga kanku ne kai ma azzalimi ne macuci ne mai ha'inci ne mai yaudari ne mai ƙarya ne shi yasa kai ma wani bala'in ya fada maka amma sai ka rika tunanin qul huwa min in sai su rika cewa anna haza daga ina wannan bala'in yake sai Allah ce qul ka gaya musu huwa min indi anfusikum daga kawunanku ne irin dabi'unku da halayenku to yanda za ku rika tsinta kawunanku kenan dabi'a ta hushi to haka zaka ga al'ummomi suna rayuwa cikin irin wannan dabi'a yanzu kowa zuciyar shi a wuya take tuki in kai ma mutum kuskure kan kace kwabo har yayi zagi kai ma in amma zagin zakai duk wanda yema ba dare ba kila ma abun da yake tunowa shi hankalin shi ma ba nan yake ba a lokacin zaka ce jiban zannan jira Allah banza mala jira Allah kuma kai ma da wuya ka je inda zaka ka dawo ba kai ma wani kuskuren ba sai Allah ce inna Allaha to al'ada ce ta Allah matukar kai din ka kima wani abuwa to kai ma wallahi Allah zai hana maka afuwa da ka gaya ma wani mutugana ko kai wani kai ma da kai kuskuren Allah zai hana a saurara maka yace qul huwa min indi anfusikum saboda haka ka koyi kyakkyawar dabi'a ga ka'ida Allah duk abin da ya tafi shawawa yake idan kai abun alkhairi to shi din ne zai rika waiwayowa idan kai wanda ba na alkhairi duk abun da ya fita dai shi zai dawo ina fata an gane wallahi ko canji ake tambaye ka kana bada kai ma in ka tashi ne ma Allah zai sassafta maka duk abun da kake yi na alkhairi wannan abun shi zai rika dawo ma ko a dabi'unka a halayenka ka auna ko unguwarku da kake zanne irin dabi'ar da kake da al'umma da gaisawa da su da yin farfarar da su kai ma radda wani abu ya same ka haka zaka ga al'umman na yi maka to unguwar da kake rika gumewa kima kowa magana in an janaiza ko suna ka ki zuwa kai ma in naka yazo kaga wannan abun da kake shi za a yi ma na fata an gane shirin zaka ji kuma duk radda wani abu ya same ka zaka ga duk al'umma sun damu saboda kasancewar ka mutumin kirki to kai ma yana da alaka da in abun ya same su kana damuwa kai ma in abun ya same ka sai su damu in kuma in abun matsala ya samu jama'a kana murna kai ma da matsala ta same ka murna za a yi ina fata an gane ka rike duk wanda aka yi ma wani abu ba da haƙƙin shi ba zaka ga Allah ya sama al'umma jin haushin wannan abun da aka yi mashi amma idan kuma yana da haƙƙi in bai da haƙƙin komai aka yi mashi wannan abun zaka ga al'umma sun damu amma in yana da haƙƙi fa in an yi kowa ta zai Allah ya kara ka taba ganin an kamo dan fashi mutane na ta tausan shi dalilin dabi'u da halaye da abinda aka san zai yi ne in bindiga za a sa a halin shi an san abinda ya je yi ne aka yi mai
kaza an rage mugun iri amma ba halbi da bindiga ba wanda bai da haƙi in aka mare shi duk al'umma zaka ga Allah ya sa musu kin wannan abun an taso kan wannan magana saboda bai zalunci ba amma da an ci zarafin shi aka mare shi ba gaira ba dalili al'umma gaba ɗaya wannan wurin za su ki wannan abun kowa zai ce wallahi ba a kyauta ba gaskiya wannan abu ba daidai bane akan ni amma kuma za a iya zowa da wani shi kuma a halbe shi kowa ya murna dalili sai a ce dan washi ne ashe kai dan adam darajarka da kimarka tana ga zuciyarka wannan abu da kake aikatawa shine mutuncinka ko rishin mutuncinka ko kimarka ko rishin kimarka dan haka ashe daraja mutun shike sai makan shi ga irin halin shi da dabi'ar shi haka wulakanta kai ke sai makanka da irin halinka da dabi'arka ina fata an gane koko daraja kasuwa take zuwa ake a taya a saya a rataya wallahi kana iya ganin wani yana da kuɗin amma an san yana da kuɗi dukkan biyayya da girmamawa ana mai ta iya kuɗin amma da an kauyace zage shi ake saboda an san bai da mutunci akwai su ana samun wani kuma wanda in dai aka ce dunkulallen miliyan bai taba rike ta ba amma yana da mutunci da kima da daraja ga idanun al'umma da yake rayuwa da su ko babu to inda sawowa ake wancan mai miliyan da ya sawo ya rataya amma zai iya yiwa yaran da ke karkashin shi ma in kaga sun ci ko sun sha su ne shine amma kuma in bai nan sai sun zage saboda sun san kawai bai da mutunci inna allaha ala kulli shay'in qadir allah mai iko ne akan komai yace wa ma asabakum yawmal dajal jama'an fa bi idhnillahi wal ya'lam al mu'minin wal ya'lam alladhina nafaqu ya isa yace wa ma asabakum duk abun da ya same ku yawmal taqal jama'an ranar haduwar mutane biyun nan mutanen kwarai da na banza fa bi idhnillahi an biyu da yadda allah ne wal ya'lam al mu'minina don Allah ya san mu'mine sani wato na shaidawa mutane ilmin mushahadatin ake kiran shi domin shi Allah dama alimul gaibi ne wal ya'lam allazina don Allah ya san wadanda na faqu suka yi munafurci kan men nafa biyar wa qila lahum ta'ala qatilu bi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lilkubri ama idna qarabu minhum liliman yaquluna bi afwahihim ma laysa bi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun yace wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah da aka ce wa qila lahum idan aka ce musu ta'alu ku taho qatilu fi sabilillah ku yaki don daukaka kalmar Allah awidfa'u ko kuma ku tunkuɗe mutane wato da irin kimar ku wato turhibuna bihi aduwallahi kenan idan kuka je taron ku kawai ya zamto abun tsorata kafirai ne kalu sai su ce launa alamu qitalan lattaba'nakum ai da mun san kan yaki da mun bi ku Allah ce hum lil kufri yawma izna qarabu minhum lil iman rannan sun fi kusa da kafirci da imani saboda suna ganin kaman mu'mine ba su da rinjaye yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim suna fadin abunda ba shine a cikin zukatansu ba da bakunansu wallahu a'lamu bima yaktumun Allah yana sanin abunda mutane suke boyewa allazina qalu allazina qalu li ikhwaniyan wa qadu لَوْنَا مَا قُتِلُوا قُلْ فَادْرَءُوا عَنْ أَنْفُسِكُمُ الْمَوْتَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ الَّذِينَ سُنُوا دَنْ قَالُوا لِإِخْوَانِهِمْ سُكَ غَيَا وَأَنْ أُوَنْسُ وَقَعَدُوا بَيَنْ سُوْدِنْ سُنْزَنَّا سَيْ سُكَ غَيَا مَسُو لَوْ أَطَاعُونَا دَا كُنْ مَنَ طَاعَ مَا قُتِلُوا أَيْدَا بَا يَاقِيكُ بَا وَنَنْ تَفِي سَبُودَ هَكَا دَا كُنْ بِيَ تَتَامُ دَا مَا دَا بُكُ جِي بَا to tunda haka ne kul ga ya musu fadra'u an anfusikum al-maut to kutun kude makan ku mutuwa in kun isa in kuntum sadiqina in dai ku masu gaskiya ne wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal hayatun 'inda rabbihim yurzaqun yace wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan kada ka zaci waɗanda aka yaƙa cikin ɗaukaka hanya Allah kai zaton matattu ne bal a'a
ahaya'un rayayyu ne inda rabbihim a wurin ubangijin su yurzaquna ana azurta su da abincin ni'ima farihina bima ataahum Allahu min fadli wa yantabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min qablihim Allah kawbun alayhim wa la hum yahzanun farihina suna masu farin ciki bima ataahum Allahu da abinda Allah ya basu min fadlihi na baiwarsa wayastabshiruna kuma suna lale suna albishir bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim da wadanda suna nan duniya suna ta gwabzawa basu riga sun hadu da su ba suna ce musu Allah khaufun alaihim babu tsoro a gare su wala hum yahzanuna ba za su yi bakin ciki ba muna fata Allah shi taimake mu Allah kai mana afwa ka yafe mana dukkanin kurakuran mu ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu sai a karanta mana tambayoyi